Wasallallahu ala nabiyil karim wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Aisha Mustafa. Dalibai na gida, idan ba ku manta ba, a karatunmu na baya mun kwana ne a shafi na 7 kuma darasi na 3 wato fi'ilul am, fi'ilun umar ne, wanda insha Allah za mu tashi a shafi na 8 kuma darasi na 4 ad-dama'ir wakilan suna a cikin littafin al-qira'atul arabiyya juz'i na 2. Gashi kamar haka. الدرس الرابع درس نهدو الدمائر وكيلا سونا أنا ني أنا ولد مهتهد ني ياروني ميقوكري أنت كي أنت تلميذ كي طالبيني أنت كي أنتما كوبيو أنتم كومزا ديوا أنتنا كوماتا ديوا هو شي هي إتا هما سوبيو hum su maza da yawa hunna su mata da yawa a shafi na 9 wanda ci gaban darasi na 4 kenan aka ce ana katabtu darasa ni na rubuta darasi ana aktubu darasa ni ina rubuta darasi nahnu katabna darasa mu mun rubuta darasi nahnu naktubu darasa mu muna rubuta darasi anta fatahta alkitaba kai ka bude littafi anta taftahu alkitaba kai kana bude littafi anta qira'atu alkitaba ke kin karanta littafi anta taqra'ina alkitaba ke kina karanta littafi da wannan muka kawo ƙarshen shirmu na wannan sati in Allah ya kai mu sati na gaba zamu ci gaba daga inda muka tsaya wato darasi na 4 kuma a shafi na 10 bissalam.